Masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Kacici Kacici. Ni ne naku Muhammad Abba. Ku biyo ni domin ganin yadda shirin zai kasance. Nagode. Menene silke? Silke wata riga ce da ake sawa wanda karfe ba zai iya ratsawa ba ko abin cutarwa. Shine silke? To mun gode sosai. To me ake nufi da sulke? Sulke? Sulke kaya ne wanda masu hawa da kai suke sawa. A wani lokaci? A lokacin da ake celebration na sallah, lokacin sallah. Shine sulke? Eh. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Ya sunanka? Sunana Muhammad. Eh? Sunana Muhammad Suleiman. Kai Bahaushe ne? Eh, Bahaushe ne ni. Menene sulke? Sulke? Eh. Wani abu ne da ake sa in za a yi hawan sallah haka, wani karfe. Shine sulke? Eh. Ka tabbata? Eh. To za mu tambaye ka me ake nufi da silke? Silke? Silke wani abu ne na sarakai haka da sarakai suke daura. Shine silke? Yes. Muna jin ka, ije bayani, ci gaba. Sarakai suna daura silke ko irin dai a fito da ado da dokuna haka ranar biki, ranar sallah haka, ko kuma ana wata murna dai haka dai, shine silke. Shine ake nufi da silke? Eh. To mun gode sosai. Me ake nufi da silke? To abin da ake nufi da silke wani abu ne wanda mutum yake sawa a jikinsa, yanda in aka kawo masa sara ko suka zai ba shi kariya. Shine silke. Shine silke? Shine silke. To mun gode sosai, Allah saka da. To amma na gode ni ma. Menene silke? Silke? To silke wani abu ne mayaka suna sa shi, kuma yanzu ma a zamanance hukuma ma suna sa shi, yana ba da kariya ga mutum ko da za a kawo mai wani farmaki ta baya ko ta gaba, to silke insha Allah yana kare shi daga wannan. Shine silke? Allah yadda. To mun gode sosai. Menene sulke? Sulke kayan mayaka ne. Idan aka ce kayan mayaka ana nufin soja wani kaya yake sakawa, uniform ɗinsa. To shi ma wannan sulke tamkar uniform ne, wanda za a gan shi yana da kamar karfe ne, wanda ko da an harbo irin kwari da baka ko mashi ba zai iya ratsa wannan ya taba jikinsa ba. Wannan ne sulke. Shine sulke? Wadai da gaske. Masha Allah, mun gode sosai. To a sakamakon ka amsa mana amsar ka faɗa mana me ake nufi da sulke. Africa TV3 ta baka kyautar hula. Ina godiya. Ko ka samu gaida za ta yi ma. To me za ka ce da shi Africa TV3? Tashar Africa TV3 me matakin su? Me matakin su? Kawai ka yi godiya. To ina godiya ga tashar Africa TV3. To masha Allah, mu ma mun gode. Na gode. Malam ya sunan? Yawa sunana Yusuf Lawan Justice. Kai Bahaushe ne? Ni Bahaushe ne, asali ciki da waje. Za mu faɗi karin magana ne ka ƙarasa mana. To Allah babu ikon ansa. Idan ta ƙare wa kare? Idan ta ƙare wa kare? Idan ta ƙare wa kare sai ya zauna. Ka tabbata? Ai na tabbata. Shine ƙarashi karin magana? Kudu to yi. Malam ya sunan? Sunana Ibrahim. Malam Ibrahim, kai Bahaushe ne? Cikakken Bahaushe ma kuwa. To muna so za mu faɗi karin magana da Hausa ka ƙarasa mana. To ba matsala. Idan ta ƙare wa kare? Idan ta ƙare wa kare. Wace kun aka ce idan ta ƙare wa kare sai gudu. Shine ƙarashin karin magana? Shine ƙarashin karin magana ne. Ka tabbata? Na tabbatar da wannan. To za mu faɗi karin magana ka ƙarasa mana da Hausa. Ok, ina ji. Idan ta ƙare wa kare? Idan ta ƙare wa kare sai ya koma daji. Ka tabbata? Na tabbata. Shine ƙarashin karin? Shine ƙarashin karin magana. To muna godiya sosai. Ni ma na gode sosai. Masha Allah. Malam ya sunanka? Sunana Zaidu Bukar Gombe. Kai Bahaushe ne? To ni Bahaushe ne ta wani bangaren. To muna so za mu faɗi karin magana ka ƙarasa mana da Hausa. To masha Allah. Ina sauraron ka.
Idan ta kare makare. Idan ta kare makare. Sai fara idan ta kare sai fara cin ciyawa. Ka tabbata? Haka ne. Shine karashin karin magana. Shine karashin magana. A malaya sunanka? Sunana Bello Ahmad, Kano Club. Kai Bahaushe ne? Bahaushe ne. Muna so za mu faɗi karin magana ne da Hausa ka karasa mana. To Allah ya sa zan iya. Idan ta kare makare. Idan ka kare makari. Idan ta kare wa kare. Idan ta kare wa kare sai ya fara tunkuri. Ka tabbata? Sosai. Shine karashin karin magana. Shine karashin karin magana, ba wata magana banda wannan. Masu kallo a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu. Ku kasance tare da ni Muhammad Abba a wani episode ɗin mai zuwa. Nagode.